Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci ga labaran duniya daga nan gidan rediyo Barewa da ke yada shirye-shiryenta a yanar gizo. Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Twitter da Instagram duka a Barewa Radio. Tare da ni Ahmad Abubakar Usman da zan karanto. Rahotanni na cewa masu aikin ceto sun zakulo gawar mutum 7 da ambaliyar ruwa ta binne karkashin baraguzai a jihar Neja, kamar yadda hukumar agaji ta jihar Sema ta bayyana. Jaridar Daily Trust ta rawaito shugaban hukumar Abdullahi Baba Ara na cewa hakan ya sa adadin waɗanda aka tabbatar da mutuwarsu ya zama 160 a ranar Talata. Sai dai alƙaluman sun sha bamban da waɗanda gwamnatin jiha da na ƙaramar hukumar suka bayar na mutum 200. Abdullahi ya ce mutanen gari ne suka taimaka wajen aikin ceton, inda aka zaƙulo gawa 4 ranar Litinin da kuma 3 ranar Talata. A jiya Talata, kwamishinan agaji na jihar Ahmed Suleiman ya ce sama da mutum 200 ne suka mutu, sannan ana neman wasu da dama. A nan ma za ku ji cewa mutum 7 ne suka rasu sakamakon kifewar kwale-kwale a yankin karamar hukumar Shagari da ke jihar Sokoto a arewacin Najeriya. Lamarin ya faru ne a lokacin da matafiyan suka fito daga gidan Husaini zuwa ƙauyen Gwargwawu a ranar Litinin da misalin karfe 9:30 na safiya, kamar yadda hukumar bayar da agaji ta ƙasa NEMA ta bayyana. NEMA ta ce bayanai sun nuna iska mai ƙarfi ce ta haddasa kifewar jirgin ruwan. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta hana wasu mutane 2 shigo da manyan makamai cikin jihar. An kama su ne da misalin karfe 3 na daren ranar 4 ga watan Yunin 2025 a garin Lafiya. Kakakin 'yan sandan jihar SP Rahman Nansel ya bayyana cewa bayan samun sahihin bayani, rundunar ta aike da jami'anta daga sashen yaƙi da garkuwa da mutane inda suka cafke mutanen. Ana zargin su da niyyar kai makaman jihar Ilorin, babban birnin jihar Kwara. Mutanen da aka kama su ne Lawal Sani mai shekaru 40, direban mota daga karamar hukumar Funtuwa a jihar Katsina, da kuma Dahiru Abdullahi mai shekara 75, dillalin shanu daga anguwan Dosa a Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna, wanda ɗan kasuwar shanu ne a Keffi da ke jihar Nasarawan. A can jihar Taraba kuwa, gamayyar kungiyoyin Fulani a jihar sun yi Allah wadai da rashin sanya wakilanta a cikin kwamitin zaman lafiya da gwamna Abba Kefas ya kafa domin duba rikicin da ya barke a karamar hukumar Kalin Lamido a sassan jihar. Shugaban kungiyar Raya Al'adu da Ci Gaban Fulani ta Fudeko, Aishatu Ardo, ce ta bayyana haka cikin wata sanarwa da ta fitar a Jalingo a ranar Laraba, inda ta ce tsarin kwamitin bai yi wa Fulani adalci ba, duk da cewa suna cikin waɗanda rikicin ya shafa kai tsaye. Ta ce ko da yake kungiyar ta yaba da ƙoƙarin gwamna na samar da zaman lafiya, amma ba za a iya cimma zaman lafiya mai ɗorewa ba sai an tabbatar da gaskiya da adalci, ciki har da baiwa Fulani wakilci a binciken musabbabin rikicin. A baya-bayan nan dai rikicin Fulani makiyaya da manoma a yankin Karin Lamido ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Daga kasashen ƙetare kuwa, gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta hana kafafen yada labarai ɗaukar rahoto game da tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila da jam'iyyarsa. Gwamnatin Kinshasa ta ce za ta tuhumi Mr. Kabila da cin amanar ƙasa bayan zarginsa da alaƙa da 'yan tawayen M23 da Rwanda ke goyawa baya. Ba daɗe da janye masa kariya daga fuskantar hukunci ba, shugaban hukumar kula da kafafen yada labarai ya shaidawa 'yan jarida cewa za a dakatar da su idan suka karya ƙa'ida. Hanin ba zai tasiri a yankin da ke karkashin ikon 'yan tawaye a gabashin Congo ba, inda Mr. Kabila ke zaune a yanzu. Kafafen yada labarai za su ci gaba da yada manufofinsa da izinin kungiyar M23 wanda Rwanda ke goyon baya. A makon da ya gabata ne Mr. Kabila ya sauka a birnin Goma, wanda ke karkashin ikon 'yan tawayen M23 bayan shekaru 2 yana gudun hijira. A baya, Mr. Kabila ya musanta alaka da kungiyar ta M23. To ƙarshen labaran kenan daga nan gidan rediyon Barewa da ke yada shirye-shirye a yanar gizo. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafinmu na sada zumunta a Facebook, Instagram da Twitter, duk a Barewa Radio. Sunana Ahmad Abubakar Usman da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.